kai in ji Allah kallon nan yara kai kullum yana da kaya daya amma hakan hotuna da ke iya na postin Allah kalli hotunan nan fa a lalle wannan tumu da muke an wanka ma ya aka wani wannan hotunan gaskiya dai kullum shi da kaya da kwadon kali amma kalli post din da yake yana wani wanka kalli kanshi ba gashi amma ka duba darar da take kanshi wani wato kama a kofar gidan alinu ashe wannan ko a da kadan gona ta siya wallahi tallahi siya dai sai mutumi na ko kawai mu je kuma da wasu ya ga inda ke wallahi ko za mu je ga mu za mu je kawai mu dabi itatuwa mun yi wa wasu kawai kenan mu zuba Allah ya koya ci uwarsa ya ci ba bai wallahi daga mana ba wallahi in bai nuna mana ba Allah kai kan ba ya ci uwarsa bai nuna kan nan ba wallahi da wallahi ya ci ba bai wallahi bai nuna mana wallahi sai ya ga mana ya ci ba bai ba shi dan ne shagon nashi ko nan ne ya ci uwarsa ka uwarsa ya ci ka zo na ajawan shago dan ne ko ya ga mutum da uwarka bayan Allah me za ku zo mun haka kuna bubbuga min shago Alan ka fito jiran ka muke yi ka zo ka nuna mana inda kake zuwa kake yi hotuna ba ka ga postin a sama kana so tuna fitattu ana ga da su kuma me na zuwa da waɗannan abubuwan kan za ku in kai gardama mugun ka gardama da kowa ka ci zo ka za ka yi ya gardama ku zo da waɗannan abubuwan ba kuka zo kuka tambaye na ai zan gaya muku inda nake zuwa nake hoto Alan mu kawai ka gaya mana kullun kana yawo da ka dai kawai ka gaya mana ina kake zuwa ka yi hotuna kullun ka ga yawa da su kwadon kali mu ne an wanka ma an kwato ta daga bakin kura wani waje nake zuwa fa yin hoto ba sai an zo da cin mutunci ba nan wajen dan hajiya photographer nake zuwa yin hoto a ina yake nan mana kan titin zuro nan bayan shoprite a nan yake shi kana zuwa wajen a nan nake zuwa ana mun hoto na to yanzu muna zuwa gurin za a yi mana hoton mu tau insha Allah muna zuwa yanzu nan kana zuwa zai cire ta insha Allah ya fi nawa ma to wallahi muka je ba mu samu ba Allah sai jikinka ya gama kuma wallahi sai ka da ku Allah wallahi sai ka da ku to me ne wani zafi kana zuwa nan ba 14 da yake gidan Mariya kana zuwa nan dan hajiya foto gira ba nan zaka gani ne in ya zai fito da ni insha Allah dan zama a jebo insha Allah dama kai kuma ya karfa ka dan kalima ya fito da kai ba bai cire mu ba fa mun more ka fa kai dai ka je ku basa shikenan ba ku ba ana samu ga annabi Muhammadu ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutane na kamar yadda kuka sani suna na Yusuf Jiga ina masu tambaya ta a Facebook a Instagram a WhatsApp a ina nake yin hotuna suna yawan ganin posting dina a ba to nesa taro kusa ba wani waje nake zuwa yin hoto ba illa wajen dan hajiya photographers wanda yake a nan kan titin Zuro number 14 gidan Mariya kana zuwa nan insha Allah kowane kalar hoto kake so amma insha Allah da amma yawa mun gode mu jami da ku a can